Mazauna garin na Dogon Dawa na ci gaba da jimamin wannan mummunan hari da aka kai musu da kuma zaman makokin fiye da mutane 20 ɗin da aka kashe. A cewar jami'an tsaro, da asibahi ne da wasu 'yan bindiga suka kaddamar da hari kan jama'a a daidai lokacin da suke fitowa daga masallaci. Maharan waɗanda ake kyauta zaton barayi ne. An ce harin ramuwar gayya suka kai bayan da ƙungiyar bijilanti ta garin ta yi yunkurin hana su rawar gaban hantsi. Wasu daga cikin mazauna garin sun yi ƙarin haske kan abin da ya faru. Mun gama sallah lafiya lau, mun yi sallama kenan bayan minti biyu haka ko minti ɗaya da wani abu sai muka ji harbe a waje. Yaranmu daga cikin masallaci sun yi kaman za su zabu da su ruga, sai aka ce ku kuna cikin masallaci ina za ku, sai aka zaunar da su. Suna bullowa kawai sai suka ce abin nan da ya faru makama ya ja maku, sai suka bude mana wuta kawai. Su bi gida-gida sun faɗi haka, tabbas sun faɗi haka, sun ce wannan shine karo na farko shigowarsu, sun ce wannan shine karo na farko. Harin 'yan fashi da makami da tashin hankali makamancin wannan ba bakon abu bane a Najeriya, musamman a yankin arewacin kasar wanda ke fama da hare-haren da ake dangantawa da kungiyar na ta Boko Haram.